idan ana tabbas aure na da daraja, yana da kyau a ce idan aka mishi aure ana nufin ai zai zama responsible, zai gyara, amma a samu consent in yarinya da iyayensu ai abu mai sauki ne. Ke da kike so yarwa ne ko a samu miki mai hankali ta taimaka ma ɗanki wajen a gyara masu tarbiyya, ai na ce larura ce ta shaye-shaye, wannan sai mun zo topic din shi kuma za mu buɗa shi musamman. Sai ki samu mahaifan yaran nan ki same ta ita wance ɗana ya gama makaranta ko yana sana'a ko yana kaza amma ga harkar da yake yana shaye-shaye sosai, ina so yarku ta aure shi, kuna ga za ta iya. Of course akwai wanda za su yi rejecting, amma ina mai tabbatar maka akwai wanda wallahi they are ready. Shaye-shaye ne okay, to sai a zauna. Idan ya sha yana iya kwana 2 bai fito ba, a'a baya kaza. Idan yarinyar nan tana da wannan prior information din, kuma an zauna ne, za a zauna ne da iyayenta da ita da mahaifan yaron a ce mishi to gashi wallahi tallahi akwai wani wa'azi da naji na manta wani malami ne, Allah ya musu sakayya, Allah ya saka musu da alheri, yake cewa idan har kuna neman solution, kuna neman mafita, sai Allah ya kawo muku shi. Wallahi idan aka yi shi da kyakkyawan niyya sai kaga wannan abu ya kawo cikin sauki, saboda an sanar da iyayenta, an sanar da ita, an zauna, sai kaga cikin ikon Allah sai kaga Allah ya shigo lamarin, wannan yaro ya canzu. So wannan kenan, madadin a kawo yarinya kawai a ce ai kawai a hada ta kawai aure daga baya, wata ba ta sani ma sai ta aure shi, ko kuma koda ta sani ba za ta gane implication din abun ba sai ta shiga. Malam Rayyan babanta bata gan shi yana cikin maye ba, bata ga wannan lamari ba, gare yanzu ma bata ga wani dan uwanta ba, gare yanzu ma aka nuna a fina-finai, amma ko shi fina-finai da ake nuna it doesn't depict the exact reality. So amma idan iyaye suka zauna aka yi magana cikin ikon Allah da dan Allah ai kyakkyawan niyya ne, sai kaga Allah ya bada mafita. Allah ya taimake mu, ƴaƴanmu ne duka, Allah ya shirya mana su. Domin ganin cikakken shirin sai a je tashar mu ta YouTube, a sa Ma'auni Podcast, ai subscribing, ai sharing ga 'yan uwa da abokan arziki su ma su yi subscribing, wanda hakan ne zai tallafa wa tashar da ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye. Mun gode.